Akwai yiwuwar za a kawo ƙarshen 'yan ta'adda a Najeriya ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda kuke gani, babban sufeton 'yan sanda na ƙasa Usman Alkali Baba ya samar tare da shirya wasu jirage masu tashi da saukar ungulu a Najeriya, wanda za su taimaka matuƙa wajen lalubo maboyar 'yan ta'adda a faɗin Najeriya da ake fama da su. Wannan jirage guda uku waɗanda ake kiransu da armed drugs an shirya tsaf domin fara aiki da su a hukumar 'yan sanda ta Najeriya. Bayanan hakan suna kunshe ne ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya ya fitar a yammacin yau Laraba. Olumuyiwa Adejobi ya ƙara da cewa jiragen masu tashi da saukar ungulu ɗauke da kyamarori a jikinsu za su taimaka wa rundunar 'yan sanda matuƙa wajen lalubo maboyar 'yan ta'adda. Kazalika wannan na'urori na da matuƙar ƙarfin tashi zuwa can ƙololuwar sararin samaniya. Sannan suna da matuƙar ƙarfin ɗauko abin da yake ƙarƙashin su. Daga ƙarshe sufeton 'yan sandan Najeriya Usman Baba Alkali ya ƙara da cewa bayan waɗannan guda ukun da aka samar akwai ƙarin wasu waɗanda suke nan tafe ba da jimawa ba. Duk dai domin a lalubo bakin zaren matsalolin tsaro a Najeriya da ake fama da shi tsawon shekaru. Kaɗan daga irin aikin waɗannan jiragen shine tashi tare da saukar ungulu ba tare da matuƙi ba, inda suke da ƙarfin ɗaukan hoton duk wani lungu da saƙo a jeji ko a cikin gari. Kazalika ana iya tura su a yi control ɗinsu daga inda ake siya aiki. Kafin zuwan wannan lokaci dai al'ummar Najeriya da dama sun sha ɗora laifin matsalar tsaro da ake samu a kan rundunar 'yan sandan Najeriya, inda wasu suke ganin rashin kayan aiki na daga abin da yake da taɓarɓara rashin tsaro a Najeriya.